na subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa mun gode. Idan gari TV la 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 Idan gari TV. Wai ina yaran nan ne? Abba idan gari. Abba. Na'am baba. Baba. Ina wuni? An wuni kalau. Na ji kana kwalla min kira gani. Na kirawo ka ne. Ka buɗe rumbu ka ɗebo haɗi ka kai ne. Ye? Baba, rumbun nan ba komai. Tun satin da ya wuce muka sun yi haɗin ciki. Daman saura ne. Yi wawan wannan ƙaramin tun watan da ya wuce ya ƙare. Muka buɗe wannan muke ci. To ba jatumarka ta ce gari ya ƙare ba? Ya ƙare ta ce in zo in same ka nan kaban kuɗi in je in yi au. Yanzu haɗinmu ya ƙare. Wallahi dai baba. Gashi an kulle gari. Abin da muke ta addu'a kenan baba, Allah sa a buɗe mana garin nan. Wai ko yanzu yaushe za a buɗe garin nan? Wallahi baba ma dai addu'ar da muke ta kenan a buɗe mana garin nan. Dama gashi ƙarfi na ya ƙare. Kai kake fita kana lalubo mana. Kai babu ni babu. Babu komai baba. Allah zai dalili baba. Allah zai dalili. To, bari in shiga cikin gidan kasan mata da 'yan dabaru. To shi kenan baba, ni ma zan je nan baki rijiya. Sai na dawo. Idan gari TV. Idan gari TV la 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 Idan. Yawwa kai. In ɗibi taliyan nan ta sha kwamanja yau. La ilaha illallah. Dofantan yana gida. Allahu akbar baba. La ilaha illallah. Tsoho na gida ko ya ci ko bai ci ba. Allahu yana. What?